Ziyarar da mai girma shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum zai kai jihar Diffa za ta kasance ne a yau insha Allahu 1 ga watan Yuli zuwa 3 ga wata shekarar 2021 duk da barazanar rashin tsaro a cikin jihar. Yau ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad zai kai ziyarar kwana 3 a jihar Diffa domin ganawa da talakawa, domin ƙara ma 'yan jihar Diffa ƙwarin gwiwa, domin ƙarfafa tattalin arzikin jihar Diffa duk da tsawon shekaru da aka kwashe cikin rashin tsaro da kuma dokar hana fita wato dokar ta ɓaci. Jama'ar jihar Diffa sun kasance cikin ƙarfin gwiwa da kyautata zato da kyakkyawan zaton dawowar zaman lafiya a jihar. A yau yankin na Diffa a sannu a hankali na komawa cikin yanayin zaman lafiya da tsaro. Al'ummomin da suka rasa muhallansu kuma sun fara komawa garuruwansu da zama cikin kwanciyar hankali. Ayyukan yi da kuma kasuwanci sun sake dawowa kamar yadda aka saba, musamman ma bayan da aka sake buɗe kasuwar kifi ta Ngungumi. Sannan a nan gaba ana kyautata zato tare da fata ga waɗannan al'ummomin saboda saka hannun jari da jihar ta Diffa ta yi cikin tsarin Diffa Ingila da kuma gina kasuwar kifi ta zamani, dawo da ayyukan noma da kiwo, kamun kifi da kasuwanci a yankunan da jama'a suka watsar da su saboda yanayi da aka tsinci kai a ciki na rashin tsaro. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin tsaro. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya zaunar da yankunanmu lafiya da jihohinmu da ma ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.